Barka da zuwa tashar Sensi New TV, wato limamin masoya. Ku danna muna subscribe domin samun sababbin videos ɗin. Mun gode. Tamkar yadda hasken rana ya doke na farin wata, to haka ma Asma'u hasken ki ya doke na sauran mata. Wanda ya saba da hasken rana babu abin da hasken fitila zai iya yi masa. Don haka ni da na same ki babu abin da zan iya kalla a sauran mata. A karon farko da na ganki na gane cewa matukar kika zo a guri, to kuwa babu wata mace da za ta ƙara amsa sunan ita kyakkyawa ce. A kyawu dai kam Asma'u, to sai dai na ce tsarki ya tabbatar wa Ubangijin da ya halicce ki. Asma'u, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ki har ƙarshen rayuwata. Tunaninki ne kaɗai aikin da zuciya ta iya, sunanki ne kaɗai abin da ƙwaƙwalwa ta riƙe. Sannan soyayyar ki ce kaɗai abin da rayuwata ta sani. Ban yi wa soyayyar ki linzami ba, don haka duk gurin da ta kai ni zan iya zaunawa. Soyayyar ki ko a cikin wuta ake yin ta, na ji na amintu zan yi ta. Na yi wa kaina alƙawarin zamowa naki na har abada. Ko da ba ma tare a duniya, sunan ki ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyata ba. Ko da ba na ganin ki, idanuwana ba za su taɓa goge hoton ki ba. Asma'u, idan kika so ni ba zan ƙara neman wani ya so ni ba. Domin soyayyar ke kaɗai ta wadatar da zuciyata da komai. Asma'u, ki yi ƙoƙari ki fahimci irin yadda nake son ki, irin yadda kike rubuce a cikin zuciyata, irin yadda ba na ji zan iya rayuwa ba tare da ki. A ranki kawai ki san da ni masoyinki ne, ya wadatar da ni. Hakan kaɗai ya isa ya bani dalilin yin farin ciki na iya tsawon rayuwata. Asma'u ta, I love you. I really love you. I want to be with you for the rest of my life. I love you, I love you, I love you. Daga naki mai matuƙar ƙaunarki.